ma da ma bata wazo ba kawai ne dan mun sallah ya samu lada. Wato garin nan fa a rikice yake wallahi tallahi wani irin duka ake mun. Ni ban ma damu da kayan sallan ba ma, ni samu abincin da zan ci ma da dan naman nan. Dama wa yake ta kayan sallah, ai an daina wannan gajancin ai. Sai kuma ni kai bacci da ma nake ji wallahi. Allah mutum. Sai ba za ka je ka. Allah mutum da bacci yake. Allah. Allah kawai. Ai garin ne gaba ɗaya yana bugun uku da haushin nawa ba. Wallahi tallahi ba na ma da zami ba kuɗi. Motor the card, madam come for dress, walk up. Today is a day, it's more important day. Today is Salah, we are very happy day. So I'm so happy, for happy day. Mu yau take Sallah, muna muke yi. Babu ba wasa, ba batun wasa. Na zo da sabon baiti, ba batun wasa. Ni da madafa ne, happy Sallah ne, muka yo ta ba wasa. All our people, we come to greet them well. Ina madafa ne, zo kai musu happy Sallah. Happy Sallah ne jama'a. Yake gaba ɗaya abun a kai, wannan ko ya sha ƴar mu ne kai. Mutum yana dai lafiya kuwa? Wallahi mutum na nama na gani kawai na rike shi. Nama a nan ɗin? Ki wai da ba da Allah ya kai mun shi. Kai wani nama ni ba wani nama ka ji cinya ta fa kake kokarin cinya ka kuma yi wallahi ka wallahi nama ni a to shikenan karka yadda to ni dai ban san wani nama ma kai kai layya ne ke jujjuya shi nake a cikin wata bishiya fa a to wannan to ina